Assalamu alaikum. Sunana Mr. Auta wanda aka fi sani da AKM muryar na ƙasar su. Bara da yin cire glass ɗin nan a san saƙon nan na manya ne. Dangane da irin abubuwan da suke faruwa a arewa, wasu irin masu kishin arewa da sauransu kamar suna fitowa suna yin magana, ana sawa ana kama su. To har mutane nawa za a kama? Wancan shugaban namu ya zo ya yi magana an kama shi. Mu ma muka yi ka kama mu. Ire-iren mu kama nawa ne a gaba wanda za su bullo. Mai girma president ba fa haka muka yi da kai ba. Ba irin alƙawarin da baka yi mana ba na kyautata. To wanne muka gani? Ga masu mulkin arewa amma kuma masu juya mu suna kudu. Duk wasu ayyuka da za a yi suna maƙota. Ba fa ka mana adalci ba. Ko ba za a faɗi gaskiya ba. Daga an faɗa sai a ce an kama mutum an kulle. Ka kama wancan ka kulle, ni yanzu na bayyana. Ni ma kana kama ni, wanne zai bayyana? Haka za ka yi ta kama. To har mutane nawa za ka ɗaure? Ɗaure ma aikin banza. In ma ka ɗaure za ka saki. Ya kamata a tausaya mana, da Allah a gyara mana. A sakan mana wannan mai kishin ɗan gwagwarmayin da ya zo yi magana. In gama ba haka mu ma za mu yi namu. Wanda shi ya yi magana fa da wai sigan manyantaka da waye. Mu za mu yi ta ne da irin baiwar da Allah ya ba mu. Tun da shi ya yi a haka mu za mu yi ta a waƙanci. Da Allah a duba a taimaka a saki, da Allah dattijo. A yi haƙuri ba haka muka yi da kai ba. Taimaka mana da Allah.